Shin za ka iya faɗa mana menene abota sannan da wa kai abota? To, ita dai abota yarda ce, a cikinta akwai soyayya da shakuwa. Ni da shi mun taso tun muna yara, an san mu da nutsuwa. Shi ɗin aminina ne, kullum muna tare rana da inuwa. Ƙoshinsa ƙoshina ne domin tare muke jin yunwa. Mun shaƙu sosai har ana mana kallon 'yan uwa. Haƙiƙa ya zamo abokin rayuwa domin ya samu tarbiyya ta uwa. Ya nuna min soyayya domin a kaina ya sadaukar da budurwa. Shi ɗin ya zama wani ɓari na jikina, idan babu shi nakan ji ƙishirwa. Nakan yi kewarsa idan baya nan domin shi amini ne har zuwa ga kushewa. Yana so na, yana ƙaunata, mai raba mu kan sai dai mutuwa.